Mai gaskiya. Da mun samu labarin yadda 'yan sanda suka farwa 'yan Shi'a a cikin garin Zaria. Ku kasance da mu domin kallon cikakken bidiyon. Amma in wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, kai haƙuri ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking. Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Amin amin. Ga bidiyon, sheƙe kallo. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 Ina mafita, ku kasance da sabuwar waƙar. Haba, ina mafita, matsalar a ina take ne? Hello my arewa people. Wayya haka ne, kullum a arewa muna zulumi. Matsalar a ina take ne? Wahalan yau ya fi jiya, gaba muke ta yi ko baya muke. Allah sarki talaka, akwai zance, baki na ada magana, to ku saurara yanzu zan faɗa. Arewa gida a bar alfahari, dan fito ku zo mu jaddada. Wasikan talaka da mai kuɗi masu mulki kunne ku karkada. Domin muke kara tuni muke wahalan sanyi like kunun gyaɗa. Da fargaba kullum ake wuni wasu yankokin abun ba tsaro. Gudu muke sai haki muke mun kasa isa bare mu gangaro. Ina mafita an sa discussion hannuwan mu ruga da mu yunkuro. Haba shugabanni ku tausaya gare ku fada mai muka yi ne. Dukan mu ake ana mu kuka ya haka ne mu ma kasar mu ne. Matsaloli kara karuwa suke sai dai ku yi kawai kuna sane. Saniyar ware an mayar da mu komai a daura kanmu an gine. Komai mu ne mu muke da shi amma kuma mu ne a jingine. Madafan iko mafi kaso duka in mun duba arewa ne. Shugaban kasa arewa ne. Shugaban majalisar dattawa da ministan jin kai arewa ne. Duk manyan jami'an tsaro daga kowane fanni arewa ne. Takaice ma masu fada aji a ƙasar nan duk ɗan arewa ne. Amma kuma dukkan jagaliya da ta'addanci a arewa ne. Dan kidnapping arewa ne. Fada na kabilu arewa ne. Fadan addini arewa ne. Boko haramun arewa ne. Satan ɗalibai arewa ne. Masu satan shanu arewa ne. Yawan mabarata arewa ne. Kuma dukkan masifun da fargaba na karewa kan talaka ne. Damuwarsu iyalansu ne kawai mu sai kuka mu ne a razane. Kai hakuri ka kara hakuri da wuri talaka Allah yana sane. Ba daɗin ji abun kawai bari duban jama'a hijira suke. Muna ji kullum muna gani mene mafita ku zo da ku nake. Kashe mu ake kullum kuna gani shugabanni tsoro mu ya kuke. Wasu yankokin mu ake kashewa kuna gani hakkin mu sun hana. Kuma ba laifin da muka yi musu amma kuma sun dau karantana. Bayan su suna ta rayuwa bisa yankin mu babu razana. Yan uwana mu sun kashe dukiyoyinsu duka su sa wuta. Kasar ku ce mu ma kasar mu ce ai duk da ne haka na yau zata. Amma kuma yaya haka sun haka fuskokin mu kullum ku sa mota. Bahaushe Yoruban ya murina da yanci ko ina cikin kasa. A ɗauki mataki kawai na ce iskanci nan kun ya isa. Tunatarwa a guku shugabanni kun fa sani ba ku sa isa. Amma na ce ranku shi ya ba ku ta mulkin mu ku yi rukun kasa. Lafiyan mu da rai har da dukiya haikin mu a kan ku yi muka rasa. Ku tanaji hujjan da za ku ce a gurin Allah sanda ya rasa. Kai ma kuma tallaka da naka ai adalci kai wa kanka kan ama. Mun sa kyashi haɗai da hasada cutar juna muna ta tsangwama. Ku so juna mu dange gaskiya komai normal ba mu kikima. Kawo mafita kankan da kai muke ba dabara kun mu rabu mai sama. I am proud my
ce duk ku saurara yanzu zan fada. Jiha ta ce a bar alfahari na fada ku jiya daga Yobe nake. Let's go, bitch. Let's go, go now. I'm not going. I got it. I'm finished. Come on. Aina karbe shi. Aka. Mai gaskiya.